Allah ne ya ba mu iko, babu aya da ta yi maganan a yi izala Qur'ani ko ɗariƙa, amma akwai aya da ta ce a yi musulunci. In baka santa ba ka ƙara ji, in ka ji, in ka sani ka ƙara ji. Millata abikum Ibrahim. Ku saki wannan ƙungiyoyin, ku riƙe addinin babanku shine Annabi Ibrahim. Menene musulmi? Wa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Shi Annabi Ibrahim duk wani mai kallon gaba zai sallah shi ambata mai musulmi tun can gaba. Haka in je Qur'ani zaka bude masallaci sunansa musulmi kada in ji mai Al-Qur'ani. To yanzu an sa mana suna kai kuma ka canza. Ko babanka ne ya sa ma Isma'ila, ka je Abuja ka dawo aka ce sunanka ka ce Dijango, ka cika dan iska. Ka cika mutumin banza ku. Daga addinin mu a Qur'ani yake. Mu kuma wallahi sai dai kuma na sharri. Babu wani almajirin Qur'ani da yake cewa ai musulunci da zai zo ce kai kalakato duk duniya ba a same shi. Kuma ba a taba ji ba. Ai su mutanen nan ka kyale su ne na san su sosai, to yaya suke ne? Wai ka ji bayanin mu zai ma. Ai mutanen nan malam majiyan annabi ne. In ji babanka ko muna rungume da Qur'ani ka ce mana makiyan annabi. To littafin waye? Ai mutanen nan suna cin kare, to Allah ya tsine ma mai cin kare. Ban ji kun ce amin ba ko kuna dan taba wannan? Ai ka san karen yana da mai. ai ba inda a zo a nuna mana inda Allah ya ce kar a ci, zo ka nuna mana inda Allah ya ce ka ci to. Mahaukacin banza mahaukacin wabi. Yanzu ga fitsari nan kana yi, ga kashi nan kana yi. Idan mutum ya samu kwano mai kyau ya yi kashi, ya samu mai sita ya barbada, ya samu man gyada ya zuba, ya koma gefe yana ci, akwai yaya da ta ce kare ci kashi? Amma ya ci kashin ya ci ya zama musulmin kirki ko zama ɗan iska, to ya ci kaɗan iska mai cin naman kai.